matsayin kowa a cikin shirin labari na. Wannan shi yake mana irin siyo coke, siyo fanta, siyo waye. Wannan kuma shi yake bada kayan 'yan sanda. Wannan kuma shine mai daukan sound. Kun dai gane wannan ba na gaya muku ba. A'a ya kai to kai gaskiya kai fine boy ne. Garan gila mai gashin baki da zole kafe. Kun gan shi? Wannan shine na Jamila kenan. Kan bala'i. Ya Ishak shi dai jiya kuka gan shi a trailer. To wanda me ka zo? A'a ga mai dauke kun gan shi da kayan aikinsa. Ramumus uwar alabuda ita kuma inda alabuda ne a labari na to ku same ta. Ga kuma director Ibrahim Bala, ga kuma mai mana kwalliya yaman nan na kama ni na dasa shi. Kai ka dasa shi? Ga kuma Fatiu The Great Continuity kenan, ga kuma Ogan ga